Assalamu alaikum. Da fatan kun tashi lafiya. To yau za mu ga yadda ake samun 1 GB kenan of data a layin Airtel, yadda ake samun 1 gig wato megabyte 1024. To sai ka shigo cikin Play Store naka sai ka rubuta My Airtel ka tura shi. Wani lokaci za su baka guda biyu. To kaga idan aka baka guda biyu, wani lokaci ɗaya zaka ga ya fi ɗaya girma. To mafi kankantan zaka ɗauka wanda galibi 6 megabyte ne, wanda kuke ganin shi kamar haka 6.53 MB, sai ku sauke shi. Baka bukatan ka sau katin kuɗi a wayanka, kawai kana bukatan data ne dan kaɗan wanda zaka downloading wannan My Airtel app kenan, wanda nauyin shi bai wuce 6 megabyte ba. To da zaran ka sauke shi kuma sai ka ainihin wato buɗe shi kenan. Idan ka buɗe sai ka buɗe shi, idan ya gama sai ka ɗan jira shi har ya gama buɗuwa. To yana buɗuwa za su ce click on request OTP to proceed further. Za ka rubuta lambar wayanka kenan na Airtel sai ka tura musu. Za su turo maka wani number wanda ake kira da OTP, ma'ana one time password. Amma dai password ɗin kar ka ɗaga hankalinka, ba wai amfani da shi za ka yi ba. Da zaran sun turo kawai shi kenan, an verifying layinka kenan, an tabbatar layinka na Airtel yana a cikin wayan. To shi kenan. Kun ga kamar na number 09046542315. Sai ka fara daga 90. In ba ka ba space ba zai kai ba, sai ka sa request OTP a ƙasa. Idan ka danna madannin sai ka jira. To kun gani sun turo OTP kenan guda 4, sun verify layin mu kenan. Sai ka sa allow. Kar ka damu da wannan, ba wani, kawai wasu ɗan tambayoyi ne yake yi. Dama application ɗin ana amfani da shi ne wajen kamar duba kuɗi. Kun ga account nawa, ga number wayanka, in kana so ka sai kati ko data ko biyan bill da dai sauransu dai. Ainihin amfanin software kenan. To amma da zaran sun baka datan, yanzu sai ka duba star 140 domin duba datan ka. Da zaran an baka, to ka kwantar da hankalinka, za ka yi amfani da shi ba wai iya cikin application ɗin bane ba. Duk wani abu da kake so, ko downloading ko YouTube ko duk wani abu da kake so ka yi zai, sai ka jira. Kun gani ya shigo kenan, Airtel app bonus. Kun gani 1024 MB. To anan za mu dakata sai wani lokaci. Mun gode. Kada ku manta ku subscribing channel ɗin nan, saboda muna yin videos irin waɗannan. Subscribing ɗin zai taimaka mana matuƙa gaya.